suna na Husseina. Mama mijina ya rasu tunda cikin yarinyin na wata 6. Bayan rasuwa shi na koma wajen mama ta da zama. Ina zaune bayan na aihu da wata 3. Sai mama ta ma ta rasu. Bayan ta rasu ne da wajen uwar daki na da zama. Ina mata wanke-wanke da shara. Yanzu kuma gashi a halin da ake ciki. Yarinya ta ba ta lafiya kuma ni ma bayan da kwanciyar hankali. Indan sarinyan da ya rasu Boko Haram ne suka kashe shi. Tunda ta fara rashin lafiya. Ga yanzu a cikin a halin da ake cikin nan ba kuɗi. Hankalina ba a kwance yake ba. Koyaushe a cikin damuwa nake. Duk wani abubuwan da suke mun bana damuwa a kai. Ina duk abin da zasu min din, hankalina bai ya kwanciya. Tunda bayan da shi, bayan da wanda zai taimaka min. Sai wata ya kare tukuna nake samu. Nake kama kuɗi a hannuna, nake ma yarinya ta abu. Yanzu in an sallame ni ma bani da kuɗin watan da zan tafi da shi.